Na ma abota kallon fina-finan mu na fassara wannan fim wato Zuga ya ƙarasa shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Wannan fim shine gaskiya ina tunanin a wannan satin ba a yi babban fim sama da shi ba domin kuna kallon sa don kun san cewa gaskiya babban fim ne domin baya yin fim ɗin banza. Kawai dai abin da zaka yi idan kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. In sha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a wurin mu za kuma ka samu fim ɗinka a cikin farashi mai sauƙi. Sai ya kamata ku zo ku kalli wannan fim ɗin domin wannan fim ya yi matuƙar kyau sosai da sosai. Gaskiya duk mai buƙata dai kawai abin da zai yi shine ya tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora kamar haka. In sha Allah za ka samu fim ɗinka cikin sauƙi. Gaskiya wannan fim ɗin ya yi kyau sosai da sosai amma in kuka kalla ko kanku za ku ba da labari. Gaskiya dai ya kamata ku zo ku kalli wannan fim ɗin. Sannan ba a iya nan muka tsaya kuma yana da fina-finai kala daban-daban. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu a Telegram kamar haka. Ko wane fim kake buƙata indai fassara ne. Sannan in ka haɗu da bidiyon mu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura sabo zai iso gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode muna jiran zuwanku sai mun ji ku.